Salam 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 alaikum. Assalamu alaikum. Bisilmino dore zo. Miyatan ambassador fulbe Ghana hande. Fulbe lesdi Africa en kebe ballo. Kajano wapulako ume getemo. Umar Kabir Hadeja, chairman ne na Miyetti Allah Kautal Hore na jihar Jigawa. Ina yi wa ainihin manyan baki da mutanen da suka zo daga nesa da wanda ma suka zo daga kusa ainihin wato addu'ar Allah Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Wannan kungiya namu fatan alheri, Allah ya bamu haɗin kai da ƙarfin arziki. Allah Ubangiji ya kaɗe mana dukkan wani masifa da hau duk wani sharri da yake bin mu a wannan ƙasa. Allah Ubangiji ya kaɗe mana shi. Wannan gida ne wanda take nuna wa Fulani ku taka nan kar ku taka nan, ku yi nan kar ku yi nan. Mun yi wannan kira taron gaggawa bai kai kwana biyu ba da muka kira ya Fulani muka ce su zo nan gurin nan, su zo domin mu gaya musu ina kasar ta dosa, ko da yake ba mu san inda kasar ta dosa ba. Amma har kullum idan kana da ƴaƴa sai kaga da cewa wasu na kokarin takalan ƴaƴan, to in kana da hankali ka kira su ɗaki kai musu, ka nuna musu koko ka ce musu ka ba su shawara. To wannan ɗakin shawara ne. Bara mu taɓa yadda ba mu gina gari ko mu gina ƙasa kamar ta Najeriya, kuma a ce wasu don siyasa ko wani abin da suke so su samu a ƙarƙashin gwamnatin tarayya ba su samu ba, su zo su riƙa yin barazana wa Fulani ko su ɗauki Fulani kawai wannan abin nasu ya zamanto shine siyasa wanda za a yi amfani da shi. To mun yadda a yi amfani da sunayenmu a yi siyasa, to amma muna gayawa duniya cewa mu ba makasa ba ne, mu ba masu sata ba ne, mu ba masu kidnapping ba ne, mu ba ɗan fashi da makami ba ne. An ɗora mana laifi sakamakon ba ma magana. To Allah maɗaukin sarki ya mana dace, kowa ya zauna ya saurara abin da ya kawo shi a nan gurin da. Umar da kare caba Miyetti Allah Kautal Hore dar Pilato. Na farko ina godiya wa Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu a wannan rana muka yi wannan buki lafiya. Sannan kuma ina ma addu'a wa Najeriya Allah ya kawo mana zaman lafiya. Ina kira ga yan uwan mu Fulani da su ci gaba da zaman lafiya, kar su dinga ɗauka doka a hannu, amma muna yin tir da iri wayansu abubuwan da ake ce Fulani mu suke yin kuma ba tare da Fulani mu bane. Muna fatan gwamnati za ta lura ta ciro wayannan mutanen domin a bambanta gaskiya da ƙarya. Domin kowane barawo aka kama, ko da wani yare ne akwai barawo, amma sai a ce wannan Fulani ne, ko wani kabila na sai a juya. Muna addu'a daga wannan lokaci Allah ya sa mu haɗa kai ku da ku yan jaridu, ku taimake mu ku tura a media da kuma WhatsApp da Facebook don a wanke Fulani daga irin wannan zarge-zarge. Dole kullum sai omen begi mol ambassador. Dede mi yem de gido men ko moye holla sayo. Ina jinjina masu shugabanninmu da shi injiniya Salih Alhassan shine sakatare na Najeriya na Miyetti Allah Kautal Hore.
yadda suka zo suka haɗa wannan al'umma domin tabbatar da zaman lafiya ko kuma shugabancin al'umma Fulani. Allah ya saka masu da alkhairi, ya ƙara zagorance su, ya tabbatar masu da alkhairi, mulkin su Allah ya sa su gama da shi lafiya, Allah ya karɓi abubuwan da suka shirya ma al'umma na Fulani. Domin ana shutar da mu da yawa, a taka ka kuma a je a riga ka kuka saboda rashin ilimi. Allah ubangiji ya taimake mu, sannan kuma wannan taron da muka yi Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Allah ya taimake shugaban kasar mu da duk wanda suke mara masa baya, da manyan maluman mu na kasa da na kauye. Kowane shugaban Allah ya ba su jagorancinsa, ya yi shi daidai, ya shi nasara duniya da lahira. Ko yan jaridu kuma Allah ya taimake ku da kuke sadaukar da rayukan ku shiga nan fita don ku tallafa wa jama'a a samu zaman lafiya. To Allah ya biya duniya da lahira. Wannan taro wanda kiranta ya kira taron da ya yi armashi kwarai da gaske, kuma jama'a an zo waje da waje. Ita kuma wacce ta hajiya Amina wacce da aka bata wannan sarauta, Allah ta fitar da alheri, kuma mun yi murna kwarai da wannan sarautar da aka bayar, kuma mun tabbatar da cewa president yanzu shugaba ne na ƙasa da ƙasa, ba ma na kungiya kadai ba. Lamido Fulbe ba Fulbe kadai ba, Lamido ne na al'umma gaba daya na ƙasa da ƙasa. Don haka mun yaba da wannan abu kwarai ba kaɗan ba, kuma muna fatan alheri yadda aka zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah tabbatar da alheri. Don haka muna godiya kwarai. Muna ma baƙi maraba da zuwa, muna masu fatan alheri, Allah kuma mai da kowa gidan shi lafiya. Sannan Bello Bodejo yana taimaka Fulanin Najeriya, muna mashi addu'a Allah raba shi da maƙiyan shi lafiya, kuma baƙin nan da suka zo Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Na gode, ni Ardo Mai Layi wanda ke wakiltan Abuja. My name is Saliu Ibrahim Dende. I am the state chairman of Miyetti Allah Kautal Hore Fulani Socio-Cultural Association, Oyo State. We want the federal government and the Oyo State government to collaborate with our association for the peace and tranquility of the country. I wish everybody that came here to go back to their destination in peace. Min woni Alhaji Saliu Sarkin Fulani Oyo State. Min jetti Allah do Bello Bodejo yiɗi hawtugo fulɓe waɗa hoore woore bana inne Kawtal Hoore. Mi yetti Allah Kawtal Hoore o kafi, so Allah walla mo no watta ko hawta hoore fulɓe, ɗum acca fewango fulɓe. Pullo mo gaɗuɗo to bone waɗi fu wiyete pullo ɗon, to bone waɗi fu wiyete pullo noon, ko yaare fu mo wala gaɗo bone wala, na fulɓe tan. Ɗum acca fewango fulɓe, ɗum acca waɗango fulɓe wulaƙanci, o tinno Allah walla mo fa hanne o hawta hoore fulɓe. Fitinaji ko fulɓe woni e muɗum ɗo Allah yowa ɗum e muɗum, e tinno o hawta fulɓe hoore muɗum sosai, o walla fulɓe no Allah wallirimon ni, o tinno o walla fulɓe fa hanne. Mi yetti Allah waylake Wudere Heyre, mi yetti Allah Kawtal Hoore, ɗum makko ɗum ɗo laatake Wudere Heyre ne kowa fu hani pullo fu waɗa tokka, wona wiigo tokka. Mi yetti Allah kato wirranno onno, ɗum fu ɗum warti ko hiɗɗi, ɗum fu ɗum warti ɗum wala fu amfani e fulɓe, amma o tinno amfani fulɓe o ummani o waɗan on ɗo, o tinno Allah wallamo o waɗa ɗum. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Alhaji Muhammad Usaini Sarkin Fulani Buzaye, kuma state chairman Miyetti Allah Kautal Hore na jihar Bauchi. Kuma wannan taro da aka yi muna yi ma kowa fata Allah ya da kowa gidan shi lafiya, sannan kuma Allah ya sake tara mu iri wannan taro mai albarka iri wannan,
kuma ina ta kira mutane a dinga wayar ma da makiyaya su koma kan ilimi na jamani, saboda ba abin da zai tafi kaman ilimin jamani. Saboda haka ina godiya ma jihana kuma ina godiya ma mai girma gwamnan namu. Allah ya saka da alheri. To assalamu alaikum. Sunana Musa Maina Harande, State Chairman na Miyetti Allah Kautal Hore, Borno State Chapter. Daga baya kuma muna wa National President namu godiya da ya tara jama'a, ya haɗa kan jama'a, ya yi mana bayani yadda za mu zauna da mutane lafiya mu makiyaya, kuma mu haɗa kanmu da gwamnati, mu ba wa gwamnati goyon baya. Ne mu gode wa shi National President Alhaji Bello Bodejo, ƙoƙarin da yake na haɗa kan Fulani su zauna lafiya da abokanan zamansu, su zauna lafiya da gwamnati, su ba wa gwamnati haɗin kai wajen zaman lafiya. Insha Allah wannan abun za mu gudanar da shi kuma za mu fahimtar da mutanenmu da yardan Allah. Ok, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ardo Cindo Abubakar, Chairman na Miyetti Allah Kautal Hore Socio-Cultural Association of Nigeria Gombe State Chapter. Ina yi wa baƙi da suka zo barka da zuwa, sannan ina musu fatan alheri, sannan ina yi wa wannan ƙungiya namu fatan alheri. Allah ya ba mu haɗin kai da ƙarfin arziki. Allah Ubangiji ya kaɗe mana dukkan wani masifa da hau duk wani sharri da yake bin mu a wannan ƙasa. Allah Ubangiji ya kaɗe mana.